Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyon. Kuna tare da Shehu Abdullahi Shehu. Idan ba ku manta ba, a bidiyon mu na baya mun dan yi introduction, mun dan yi bayani dan kadan akan anatomical position. Insha Allah a wannan bidiyon za mu yi bayani dalla sannan kuma za mu faɗi dalilan da yasa ake wannan anatomical position din. Sannan kuma za mu nuna muku shi a zahirce wanda za ku gani sannan ku fahimta. Za mu fara da anatomical position, wanda shi wannan anatomical position din dalilin da yasa ake yin shi ko kuma dalilin da yasa ake faɗan shi shine ana son ka san yadda jiki yake. Alal misali yanzu idan muka duba yanzu wannan kai ne, mun san inda kai yake, kai a sama yake, nan haba ne, nan wuya ne, nan kafaɗa ce, nan kirji ne, nan ciki ne, nan gadon baya ne, nan hannu ne, nan cinya ce, sannan kuma nan gwiwa ce, sannan da kafa. Sannan a wannan shi anatomical position din sannan ana amfani da shi wajen gano wasu matsantsaru wanda suke damun mutum. Alal misali akwai wata matsala wadda muke kira scoliosis, wanda wannan matsala ce ta gadon baya, wanda kashin gadon baya yana karkacewa ne, wanda yake sa tsayuwan mutum za ku ga mutum wani bangaren shi ta iya yiwuwa bangaren dama ko kuma na hagu ya dan jirkice. To ana amfani da wannan ana gano scoliosis, wanda kawai idan shi likitan ya kalli mutum ko kuma shi examiner din idan ya kalli mutum yana gani zai san wani matsala da yake damun mutum. Sannan akwai irin matsaloli ma na kashi wanda suke canja mana tafiya, yanayin yadda tafiyar mu take, su ma wannan ana gano su. Ka zo abu na biyu, wato spine position. Wato idan aka ce spine position ana nufin ka kwanta a gadon bayanka. Kamar yanzu idan muka tsaya muka duba mutumin ma'anan wajen mun ga a kwance yake a gadon bayan shi, kafafuwan shi ga can a ƙasa. Ana amfani da shi wannan kwanciya a gadon bayan kamar alal misali wayanda marasa lafiya wayanda aka musu tiyata, kamar yadda muka sani irin tiyata na zuciya, na hunhu, na ciki ko kuma na koda da dai sauransu. Sannan kamar yadda muka sani akwai nau'in atisaye wato exercise wanda ake yin su a kwance kenan. Sannan kuma akwai abin da muke cewa MMT wato manual muscle testing. Wato shi wannan manual muscle testing din ana nufin gwajin tsoka, wato aji yadda karfin tsoka yake. To shi ma wannan gwajin tsokan ana yin shi a wannan supine position din ne, prone position. Wato idan aka ce maka prone position ana nufin rub da ciki. Kamar yanzu idan muka tsaya muka duba patient din mu, gashi ne yana kwance akan cikin shi, gashi gadon bayan shi muna iya gani da kafafun shi. Shi wannan prone position din amfani shi yana da matukar amfani sosai akan marasa lafiya wanda suke da wata cuta wadda muka sani ana kiranta da ARDS, wato acute respiratory distress syndrome. Wato shi wannan acute respiratory distress syndrome din wata cuta ce ta hunhu. Wato akwai abin da muke cewa alveoli. Wato shi wannan abin shine yake zukan iska, yake zukan iska sannan kuma ya fito da carbon dioxide. So wannan abin yana jan ruwa. Wannan matsalar take faruwa kenan idan ya ja ruwa. So idan aka juya mutum zuwa prone position din nan yana taimakawa wajen shaƙar iska, ya samu ventilation, ya samu iska sosai a cikin hunhun shi. Shi wannan rubda cikin shi ma ana amfani da shi wajen idan aka yi wa mutum tiyata, wanda yakan iya zumowa idan mutum ya kwanta a gadon bayan shi yana iya jawo wani matsalan sosai, a ce mutum ya kwanta a rubda ciki zuwa na dan wani lokaci. Abu na hudu, idan muka zo abu na hudu, wato shine sideline position. Wato ana nufin a jirkice, za ta iya wa a bangaren ka na dama ko na hagu. Shi wannan yadda ake amfani da shi shine inda muke kwanciya. Ta yiwuwa idan ka je ka dawo daga aiki za ka zo kwanta a bangaren ka na dama ko kuma na hagu, wato side da turanci wato side kenan, a side ɗinka. Sannan yadda muka sani idan uwa idan ta zo za ta shayar da ɗanta, yawanci sun ɗan fi jin hutu idan suka kwanta a wannan shi jirkicen, kuma ɗansu yana nan kenan. Sannan wannan shi kuma a jirkicen shi ma muna amfani da shi wajen gwada wani abu wanda muke cewa range of motion. Wato ana son idan ana son a gwada yanayin yadda hannunka yake miƙewa, ta yiwa a kwance za ta iya yiwa tsoho ne, maybe ba zai iya daga hannun sosai ba, amma idan an kwantar da shi ta sai zai iya dan motsa hannun. To ana amfani da wannan shi ma wajen range of motion kenan. Shi wannan jirkicen ana amfani da shi wajen duba inganci da kuma karfin tsoka ta wato bangaren gefe kenan. Sannan abu na biyar shine lithotomy position. Wato shi wannan position din ana amfani da shi
wajen haihuwa, wato idan za ka haihuwa. Sannan kuma ana amfani da shi wajen tiyata, wato idan za a yi tiyatar halittun haihuwa ko kuma wani abu. Yana hana wato gocewar kashi, sannan kuma yana hana motsin gadon baya wanda ka iya jawo matsala. Sannan kuma ana amfani da shi wajen hana tsoka ta yi motsi ko kuma dukkan wani motsi. Ku biyo mu a bidiyoyinmu na gaba wanda za ku ga bidiyoyi masu ilmantarwa sannan kuma wanda za su gamsar da ku sosai. Kada ka manta ka yi subscribing, ka yi liking, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Wassalamu alaikum.